Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai sauraro barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tata ta Hausa 24 TV. Mai sauraro kar ka manta kai kokari kamar subscribe da like domin samun sabbin bidiyo mu da wawanci wawa ne wannan ba ta da sauyewa. Ya san inganci ya san daidai da abun da ba zai yi ba. Sai dai kullum shi abin da yake so. Masarar mu kuma ta barara ta Naziri sarkin waka inda Naziri sarkin waka ya wallafa wannan waka a cikin shafukansa na Instagram inda ake tunanin cewa ya mayar wa da rarara martani ne. Masarar kasance da mu a cikin wannan tata ta Hausa 24 TV da saka muku abin da rarara ya faɗa akan Naziri sarkin waka. Masarar mu kuma ta barara yi waka sai inda yake cewa wai an taya yan baba a shashayi amma ba gana a bakin mai ita an ce an taya yan baba a shashayi. Sai dai ba a nan gizo ke sakar ba Nazir sarkin waka bai haƙura ba sai dai ƙara wallafa wani shafukan nasa a cikin shi Instagram ɗin sai kuma cewa amma magana mai sauraro kai mana subscribe sannan kai mana like domin samun sabbin bidiyo mu Nazir daga gare ka mai sauraro kar ka manta Hausa 24 TV kake tare da ita waka duka ni na tare ai ya hullo musu ne saboda yana ganin ba wanda yake so ya hullo wa magana sai ni ai ya jima yana hullo ta kaji na amsa. Tom masu sauraron mu ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan ta Hausa 24 TV domin samun sabbin bidiyon mu da